أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على مصطفى نبي جاء بالكتاب كالشمس في دحاها وجاء بالسنة كالقمر إذا تلاها ومن عمل بهما عاش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما تخابط وتوالد في ظلمات الليل إذا يغشاها ثم أما بعد assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yan uwanmu masu albarka masu sauraronmu a wannan kafa mai albarka ta Africa TV3 mai albarka muna gabatar da sallama irin ta addinin musulunci marra saniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ya dan uwana mai daraja, ya ke yar uwata mai daraja, hakika biyayya ma iyaye yana da matukar muhimmanci a rayuwar dan adam. Sanadiyan yi musu biyayya dan adam zai samu wato wani wato zai samu wani sakamako ko wani natija mai albarka a rayuwarsa. Allah mai girma da ɗaukaka ya karrama iyaye bayan faɗin ibadarsa sai ya kira iyaye cewa a kyautata musu. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin suratul Isra'i, Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ubangijinka ya yi hukunci Allah ta'budu illa iyya, da ɗaya karka bautata ma kowa face shi kadai, wabil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu ka kyautata musu matukar kyautatawa. Ya dan uwa mai albarka, idan kai nazari akan iyaye guda biyun nan suna da wani manzila, wato suna da wani masauki, makanun kabir, wato masauki mai girma. faƙad amara Allah subhanahu wa ta'ala bi ihsani ilaihima ba da ibadatihi. Hakika a ayar da muka karanto a baya, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi bayani akan kyautata musu bayan menene, bayan ibadarsa. Shine Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce in ma ya buluganna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan iyayenka girma ya same su, ɗaya daga cikinsu ne ko dukkansu biyu, fala taqul lahumā uffin, karka ce da su tir, wala tanharhuma, karka musu tsawa, wa lahuma qawlan karima, ka rinka musu magana zance mai daɗi, zance wanda za su ji hankalinsu ya kwanta. Ba wai da sun kira ka ka ce ni kar a dame ni kaza kaza ba, a'a, sai Allah ya ce waghfir lahuma janaha dhulli minar rahma, ka saukar musu da fuka-fukanka na rahama, jin daɗinka na rahama. Za ka ga wasu iyayensu suna cikin masu wanke-wanken gidansu, iyayensu sun sha wahala da su, still sun dawo suna sha da 'ya'yayensu. Ya subhanallah, ya ɗan uwana mai daraja mai girma, iyayenka sun wuce haka saboda su ne sabab ɗin zuwanka duniya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bayan ka saukar musu da fuka-fukanka na rahama, waƙun rabbir hamhuma, ka rinka ce ya ubangiji ka gafarta ma iyayena kama rabbayani sagira, kaman yadda suka rene ni tun ina cikin tsimman goyo. Mahaifiyarka ta sha wahala da kai, ta sha kashinka, ta sha fitsarinka, ciwon haƙori, duk wa'annan abubuwa ta sha da kai, amma za ka ga abin mamaki, wani bautan da yake yi a gidan iyayen matarsa baya yi ma mahaifiyarsa wacce ta sha wahala da shi. Dan uwa mai daraja,
ya ke 'yar uwata mai daraja, ku yi dubi akan iyayenku, su ne sanadin wato zuwanku wannan gida na duniya, wanda ba dan sun haife ku ba da ba za ku zo kuna sheƙe aya kuna aikata abubuwa wato na rashin kyautatawa ga iyaye ba. Mahaifiya lokacin da ɗa ba shi da lafiya, lokacin ita ma ba ta da lafiya. Lokacin da yake da lafiya, lokacin take da lafiya. Wani abu ya taɓa faruwa, wata mata za a yi accident a mota ta zo za ta faɗi, sai ta yi ƙoƙari ta buɗe glass ta jefa yaronta, bi ma'ana ita ta je ta faɗi ta mutu, ita damuwan wannan yaro nata ya rayu. Saboda tausayi, menene tausayi irin na mahaifiya. Saboda haka iyaye suna da wato manzila mai girma a wajen ɗan adam. Hadisi ya zo cikin sunan na Hassanul Basri, a tafsirin Ibn Abbas, a tafsirin Ibn Kathir, wajen da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa yake cewa, wajen da Ibn Abbas yake cewa, thalathu ayatin, wato ayoyi guda uku, nazalat makarunatan bi thalathin, wato ayoyi guda uku sun sauka, kowace ɗaya tana ɗamfare da 'yar uwarta, ba a karɓan ɗaya face sai da 'yar uwarta.